zajiri mun yi gaba. Mu ne sahun gaba. A haɗin kai aka san mu zajiri mun yi gaba. Jaska Group mu ne sahun gaba. Koda School mu ne akan gaba. Yau baitukan zanyo gaban gaba. Na zo da su cipki tili-tili kun ji ɗaya. Mu ne sahun gaba. A haɗin kai aka san mu zajiri mun yi gaba. Ya wahidin mai yau da da sarkin da ya yi kwayar gyaɗa-gyaɗa. Jaska Group muka ɗau guda-guda. Muna ta tauna maƙiyan muna a baya na fage. Ku zo mu je leke mu je miyo, mu gane waye a ruwan ga yayi iyo. Ku fatattake sa waye ya ce yayo, amma ku bar sa sai a nan gaba zai yi a mai. Mu ne sahun gaba. A haɗin kai aka san mu zajiri mun yi gaba. Bari in wuce ciki baitukan irin katakawa har rawa'in. Baitin jero su daki kurin kataku kowa ya cuskule har da rawa. Jaska Group wallahi kun yi fice. Koda mutane ma za su ce akan didaddin kukun kayo fice. Kunyo daban a cikin su zajiri kar ku ji wai. Mu ne sahun gaba. A haɗin kai aka san mu zajiri mun yi gaba. Wannan School zajiri sai da ke. Shin kandidatin wai ina kuke? Mata maza har da kai da ke. 2021 kun kai candidate yau fa. Zan kirga sunan ku guda ka ta kuji. Kowa da sunansa ku zo ku ji. In zan kira zan so a ce ku ji. Duk wanda sunansa bai ji ba ya karo haƙuri. Mu ne sahun gaba. A haɗin kai aka san mu zajiri mun yi gaba. Ina President kai zana sa a fes. Abdulaziz head boy namu yes. Sannan Isa Bayis zallatan Anes. Sai Adubaiza Alhaji yan bula mami kwarai. Fatin Malawan Chale digai da ke. Tahir Smart sakatare sai da kai. Umar mata PRO na sa da kai. Hadiza Umar PR da O da tukai da uwa. Mu ne sahun gaba. A haɗin kai aka san mu zajiri mun yi gaba. Zaharaddin Garba gai da kai. Kai organizer ne dole sai da kai. Ali ko Odito wanda kai. Har ma da ni ɗaya buko da Dito kuma tu. Mustapha ɗan mukutar sai na sa da kai. Aliyu ɗaya bu a gai da kai. Har cif akawunta dole sai da kai. Kowanne motsi Adamu dole ne ai da kai. Mu ne sahun gaba. A haɗin kai aka san mu zajiri mun yi gaba. Ko kashe Alhassan a gai da kai. Abubakar Umar a gai da kai. Bash kai ma dole sai da kai. Aisha Usman yar Kacalla dolen saki.
Saminu Husaini dole sa da kai, Ibrahim Muhammad wan a gaida kai, Ibrahim Muhammadu a gaida kai, Fatima Imam dole ne in gaishe ki uwa. Mu ne sahun gaba, a haɗin kai a ƙasar mu ta gaba. Fatima Yusuf Bemi a gaida ke, Sa'adatu Nasiru har da ke, Zainab Ibrahim dole gaida ke, Karimatu M Awwal a gaida ke har sauran.